Masu saurare Assalamu alaikum, da fatar kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na safiyar yau Talata za ku ji cewa yadda aka kuɓutar da sauran ɗaliban makarantar ST Mary 130 da ke jihar Neja. Hukumomi a Najeriya sun ce an sako sauran ɗalibai 130 da aka yi garkuwa da su a jihar Neja. Wasu 'yan bindiga ne suka sace ɗaliban da ma'aikatan makarantar ta Katolika ta St. Mary a watan da ya gabata. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Sunday Dare a shafinsa na X ya sanar da cewa a yanzu babu wani ɗalibi ko ma'aikacin makarantar da aka bari a hannun 'yan bindiga. Mai makarantar kuma shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Neja, Bishop Bulus Dawa Yohana, ya shaidawa BBC cewa gwamnan jihar Neja ya tabbatar masa da al'amarin. Gwamna ya kira ni yanzu inda ya sanar da ni cewa an sako 'yan makaranta da malamai, ya ce na zo na karɓe su, in ji shi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Neja Adamu Abdullahi Leman ya shaidawa BBC cewa halin yanzu jami'an tsaro na duba lafiyar ɗaliban da malamansu, kuma a ranar Litinin ne za a miƙa su ga iyayensu. Sai dai bai bayyana ko an biya kuɗin fansa ba. Wanda aka sako ne cikin ɗalibai 303 da kuma ma'aikatan makaranta ta Katolika ST Mary 12 da 'yan bindiga suka sace lokacin da suka kai wa ɗakunan kwana hari a 21 ga watan Nuwamba. Mahukunta makarantar sun ce wasu ɗalibai 50 sun tsere a lokacin da aka kai hari, inda aka yi garkuwa da ɗalibai fiye da 200. A farkon watan da muke ciki, mahukuntan Najeriya sun sanar da sakin ɗalibai 99 da kuma wani malami ɗaya, inda aka bar aƙalla wasu ɗalibai 165 a hannun 'yan bindiga. Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Neja ya shaidawa BBC cewa mutum 130 da aka sako a ranar Lahadi kuma su ne waɗanda suka rage a hannun 'yan bindiga, inda ya ce an samu akasi akan alƙaluman farko da mahukuntan makaranta suka fitar. Ɗaliban da aka sace a jihohin Neja da Kebbi a baya-bayan nan sun sa hukumomin Najeriya rufe makarantun sakandare na tarayya 47 kan dalilan tsaro, ko da yake a baya-bayan nan sun sake buɗe makarantunsu, nan masu cewa sun yi haka ne bayan da aka ƙarfafa tsaro a cikin da kewayen makarantun. A halin da ake ciki dai, makarantun a jihar Neja gaba ɗaya sun ci gaba da kasancewa a rufe, yayin da hukumomin jihar suka dage cewa za su buɗe su ne kawai idan sun tabbatar da tsaro a cikin makarantun da kewaye. Abubuwan da suka fito game da Buhari watanni 5 bayan rasuwarsa. Littafin da Charles Omole ya rubuta dangane da marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito da wasu abubuwa muhimmai da ba a san su dangane da tsohon shugaban. Littafi mai taken Daga Soja zuwa Dattijo: Abubuwan da Muhammadu Buhari ya bari, ko kuma From Soldier to Statesman: The Legacy of Muhammadu Buhari, ya yi waiwaye kan rayuwar Buhari daga ƙuruciya zuwa rasuwarsa. An ƙaddamar da littafin ne a makon da ya gabata, kuma batutuwan da ke ƙunshe a littafin sun tayar da ƙura saboda yadda littafin ya tuntuɓi makusanta Buhari, walau iyali ko kuma na aiki. Ni ɗan jarida na yi nutso a cikin littafin, inda na zaƙulo wasu abubuwan da 'yan Najeriya da dama ba su sani dangane da tsohon shugaban ƙasar nasu. An zarge ni da shirin kashe Buhari. Aisha, mai ɗakin shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, ta ce yana ɗaya daga cikin dalilan da ƙamamar rashin lafiyar da Buhari ya yi shi na kulle mata ƙofa da marigayi ya yi na ɗan wani lokaci bisa zargin za ta kashe shi. Aisha Buhari ta faɗa haka a shafi na 574 na littafin From Soldier to Statesman: The Legacy of Muhammadu Buhari da Dr. Omole ya rubuta. Sun ce ina son na kashe shi, ta faɗa cikin takaici kamar yadda mai littafin ya nuna. Ta kuma ci gaba da cewa mai gidana ya yarda da ni, abin da suka faɗa masa na tsawon mako guda ko makamancin haka, inda ya fara rufe ɗakinsa ya sauya wasu ɗabi'un nasa. Sakamakon rashin ganawa da ita ya sa baya samun irin abincin da sauran nau'ikan abubuwan da ya saba ci da kuma sha. Aisha Buhari ta ƙara da cewa kafin su shiga fadar shugaban ƙasa tana kula da mai gidan nata, domin duk abin da yake so yana samu. To sai dai kuma ta ce bayan shigarsa fadar shugaban ƙasa ba a kula da yadda yake cin abinci, inda ta ce akwai lokacin da ya shafe shekara guda ba tare da cin abincin rana ba. Saboda haka ta ce yana da tarihin rashin isasshen abinci a tare da shi. Shan taba sigari ya ta'azzara rashin lafiyar Buhari, saɓanin yadda aka yi samun raɗe-raɗi da rahotanni masu karo da juna dangane da haƙiƙanin cutar da ta yi ajalin tsohon shugaban. Dr. Omole a littafin nasa ya ji bakin mai ɗakinsa wadda ta warware zare da abawa kafin wannan littafin nan
an tayar da jita-jita cewa gubar da aka saka wa Buhari tun yana shugaban ƙasa ce ta yi tasiri a lokacin rashin lafiyar tasa ta ƙarshe. A shafi na 576 na littafin Aisha Buhari ta nuna cewa ɗaya daga cikin dalilan da suka ƙara ta'azzara cutar da mai gidan nata ne ke fama da ita shine shan tabar sigari da ya yi lokacin yana da ƙuruciya, sai kuma cutar limoniya da ta zamo ajalinsa. Baya ga wannan, Aisha ta kuma nuna yadda sanyin na'urar sanyaya ɗaki ta shekarun aikin soja, inda suke aiki a cikin ruwa da kuma tsufa da kuma suka taru suka ta'azzara cutar da ta zamo ajalinsa.